daga ɗan kanawa Muhammad. Aina zan ganki ne, aina zan ganki ne, aina zan ganki ne. Yaushe zan bar kukan idaniya, na ga samu da rashin masoyiya. Al'umma za ci gina zan tambaya, tallafe ni na bar kukan zuciya. Wata rana ne da safiya, na gano ta tana tafiya, kyakkyawa ta ci kwalliya, da irin shigar nan ta Saudiya. Da na je gabanta na saya, fuskar ta kamar bayin diya, muka gaisa na yi tambaya, sunanta ta furta Sadiya. Kafin in ce komai a gare ta, daga an yi fakin da babbar mota, wani ya fito kamar yayanta, ganinsa ya sanya ta gigita. Shiga mu wuce kira sunanta, yana da sauri ya janye mota. Bayan sun tafi na tsaya a gurin na wunnitin safiya, na kasa jure matafiya, so ya yi mini shigar walƙiya. In na shiru tunanin Sadiya, bacci idanuwa sun tsaya, hotonta sai dai a zuciya, ga zai yi wahalar cikiya. Idan kina jina ki tallafa, a duniyar san kina zurfafa, kisan daga ta na dan koshi ne gwafa, haduwar da mun kai so ya zafafa. Na san ba za ki manta ba da gaske, daga ita ce yar aiki, daga ɗan kanawa Muhammadu mai wake, yoni ta biyu ya ta kasance. S. Adam.